Waista yau wata yarinya ce na Kano zan wake ta haɗu sosai ba don haka a kafta Waista report ta haɗu sosai ta haɗin ne ta haɗu sosai to ta haɗin ne ta haɗu sosai yarinya kyakkyawar na ke dangin san ta dabanci yarinya gwanar ke zance dan ke ba kya mana furci kyakkyawa zo mi zance kaunar ke waka fa tana bada cuta ai yarinya yanzu ma aka fara ba zan daina waka ba sakin sani don haka mutum zuwa biyo ta filge mai kunya da tausayi ke a gidana zuwa ki kauna ke na furci a tunan kauna daga kauna ke na aina ke ce ne haska idona burina ganin ki yauna garkuwa ce ke fa abuna kankin zarce gaban kwatance yarinya mai kishi na zan aure ki ke ka dai zakin boys da ashe ni din mawaki ne na kwarewa ai tunda na ga kai dole in wake ki kai ya na ji kida ya shiru ne ya wallahi dai na mijin kokari kai West record maza ka da kusa mu cika da waka gidan ku zanje na faɗa musu su auren ki kaunar ki ta sana mance rubutu da makaratu zan yi rawa sannan kun wake an faɗa musu ki hannu sosai yana kai ne za ka riga ni idan sun zance gidan su sa rau ne ya haba yalo kai dai baka gaje da shashanci macen ma kake tsoro to mun ga za ka da wani mutum da dauki ya ta ko ce ne barki da ni da kala mai da so da kauna zamanin nan a sai da kauna addu'a gun na ya ka amsa ya ban kiri na da lura amma kauna ki kadai ce maganin na a duk fadin duniyan nan to ki kadai ce a duniyan nan to ki kadai ce kai so ba wasa soyayyan nan kai waka ta gara ba abokin yaro ta hige gida mu bi ta abin da zai ba mu ci wahala banza ba duk wannan wakar da kun ta bamu ku shiga assalamu alaikum ba wata so ne sai kwa ku shiga YouTube ku search Master TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa sai ku danna mana all ta yadda ku rika samun sababbin bidiyon da zarar mun ɗora. Muna godiya.